Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan kango ne na nan kasuwar Mariri. Zan girbewa ga yadda yake. Ga tsayin sa nan plot ne guda hudu. Ga location din sa. Ga yadda yanayin cikin sa yake. Nan DBC za a zuba. Ga yanayin sa nan. I am in your location. I am in your location.